batun kiwo da ya shige ka sai ciwo bai baka lokacin yawo shi bai da hakanan. Na yi magana hanzi ne saura da yawa sun sani wasu ma cikinsu sun so ne rayuwa a hakanan. Shi so gare ni zo ne zan ba kira shi sarki ne komai gare shi daidai ne ban ta tashi ba. Mai fita rai a soyayya shi ne yake cikin kunya dan wata ranku zai jinya so bai da magani. Na miƙe sabuwar hanya zan bi ta ko kasar Kenya zan yada so da niyya wance ku ki shi ba. Duk wanda ya ki soyayya baya cikin ta duniya bai san ta inda zai juya dan bai da asali. Ka so mutum sai hakika ba na yawan kwatance wanga halin na suka kuka yake tsakani inda tuna babu shakka me ke saka mu zamba bai kai abun fada ba kan so har ayi gaba bai zo a kanan shi ba. So akwai kaɗan magana rayuwa sannan mu da kai cikin ganin waiwa na da ɗan halin to mai ruwan kama naga ko da nashi ɗan halin sai dai mu koye dan ganin na zama wani malamin ko kuma wancan malamar. Yau duniya da ka gane ta kowa da nashi dan halin sako na zuciya jiki ya zagaya duka yake baya ka faɗi gaskiya so ba hayaniya ga wata ne na so kai ma ga wata kai ka so.